Ya ke uwata, zan so in baki wani darasi mai matuƙar alfanu. Duk da kin yi aure, amma ke da mijinki ba ku san da wannan darasin ba. Shin ko kun san lokutan da ba a yin jima'i da iyali? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Aliyu, kar ka tara da matarka kuna kallon rana. Idan kuka aikata haka kuma aka samu ciki, za ta haifi ɗa miskini. Sannan ya ƙara da cewa, ya Aliyu, kar ka tara da matarka a tsakiyar gidanka kuma kuna kallon taurari. Idan ka aikata haka kuma aka samu ciki, za ta haifi ɗa ɓarawo. Ya ƙara da cewa, ya Aliyu, kar ka tara da matarka tana cikin haila ko nifasi. Idan ka aikata haka aka samu ciki, za ta haifi ɗa kuturu ko mai cutar kuturta. Ya Ali, kar ka tara da matarka 4 ga kowane wata. Idan ka aikata haka har ta samu ciki, za ta haifi ɗa marar arziki ko wanda baya son mutane. Ya Ali, kar ka tara da matarka alhali tana cikin fushi ko akan tilas. Idan ka aikata haka aka samu ciki, za ta haifi ɗa wanda zai zama maƙiyinta. Ya Aliyu, kar ka tara da matarka ba tare da yin bismillah ba. Idan ka aikata haka aka samu ciki, za ta haifi ɗa mai siffar shaiɗan, baya umarni da komai sai sharri. Ya Aliyu, kar ka tara da matarka ta dubura ta. Idan ka aikata haka ta samu ciki, za ta haifi ɗan luwaɗi. Ya Aliyu, kar ka tara da matarka a tsakiyar wata. Idan ka aikata haka za ta haifi ɗa mahaukaci. Ya Aliyu, na hore ka da jima'i da matarka a daren Juma'a da na Alhamis da na Lahadi. Idan ka aikata haka ta samu ciki, za ta haifi ɗa mai tsoron Allah ko mai arziki ko malami. Ya Aliyu, na hore ka da jima'i da matarka da shafar gabanta. Idan ka shafe ta, kana da lada 70. Idan ta samu ciki, za ta haifi ɗa mai son ku. Mu yi ƙoƙari mu tura wa 'yan uwa musulmi, domin rashin sanin wannan ya jawo rashin zaman lafiya da kuma haihuwar gurɓatattun ɗiya marasa amfani a cikin addini da al'umma. Allah ya ba mu zuri'a mai albarka.